Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Zip TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Cikin daren yau Juma'a, Allah ya karɓi rayuwar mahaifin tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Marigayi Alhaji Musa Sale Kwankwaso ya kasance shine hakimin Madobi kafin ya koma ga mahaliccinmu. Rayuwa kenan. Sheikh Albani Zaria ya ce, duk wanda ka ganshi a raye to babu abin da yake jira sai mutuwa, ko da jariri ne. Allah ya kyautata ƙarshenmu. Muna mika ta'aziyya ga madugun ɗariƙar Kwankwasiyya. Allah ya gafarta wa mahaifinka. Allah ya sa aljanna ta zamanto makoma a gare shi da sauran 'yan uwa musulmi. Amin summa amin. Ya Allah ka sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Sauran 'yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka kyautata makoncinsu, Allah ka kai rahama da haske kabaruruwansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna son ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu masu tushe da inganci tare da asali, za mu sanar da ku kai tsaye. Mun gode da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Zip TV.